maganin sarkin mayu. Dan halak mun yaba kokarin ka zaki shafa ma sun yi kwalla ba. Kai da ke bi sarki ne maganin sarkin mayu. Dan halak mun yaba kokarin ka zaki shafa ma Da zuwan ka baka Garba sarkin Mayu Adamawa. Na'am, to shin ko mecece maita? Maita dai abu ne wanda yake koyi sai wanda Allah ya baiwa baiwar sani da maitancin. Abinda ake nufi a nan da shi ne maita ita yanda take tana nan kashi daban-daban ne, amma dukansu muna kiransu maita don duk abinda ake amfani da jinin mutum ko a bayar da mutum ya zamanto maitanci ne. Akwai maita na kankara wanda yake kankara ne, suna nan kaman kankara hakan nan. Akwai farare, akwai jajaye, akwai yalo, amma masu aiki da yalo su ne mafi akasari. Mata za ka samu maitan su yalo ne, maza za ka samu maitan farin kankara ne. To kuma ana iya sayan maita don ana sayarwa, akwai masu sayarwa. Na to shin ko menene alamomin maita wanda mutum zai iya ganewa a jikinsa ko jikin wani dan uwa? To alamomin maita dai kaman wanda aka ba bai sani ba, yau da gobe zai tun farko tun yana fara mafarkaye ana daukar shi a kai shi a nan, ana kiran shi a bashi nama ko a kai shi a wani wuri, to har zai zo jikinsa zai fara bashi, don wani ma za ka ga kamar tsikan jikin shi ne zai fara tashi, to sai ya kasance ta bude masa ido. Me ya bude ido? Sirrin da baya gani a da sai ya kasance yana gani. Kamar misali zai dinga ganin kurwan mutum, zai dinga ganin kayan cikin mutum, shine to wannan koda bai taba kama mutum ba ya san cewa tabbas akwai alamun maita a jikinsa. Shin menene bambanci tsakanin maita ta gado da kuma wanda mutum ya saya da kansa? Bambancin maita ta gado ita ce, shi maita ta gado yara kaga kamar yaron da ya sha a nonon mama, don ana gado a uwa ne ba a uba ba, don shi uba sai in ya dauki maitan ya bayar, amma ita uwa ana sha a nono. Idan aka sha a nono to shi yaro ko da zai tashi idonsa yana ganin komai, yana iya rikida, yana iya ganin kayan cikin mutum, kuma yana iya ganin abin da mutum ya ci. Shi yasa kake ganin wasu yara ƙanana za su iya faɗan abin da mutum ya ci a cikinsa. Na ka ambaci rikida kamar ya kenan? Dummaye yana rikida. Ya zama to kamar me kenan? Wani yana iya zama kura. Akwai matan da yau kwana 3 mata ce mana tana zama kura, in dare yayi za ta fita yawon maitanci, ba za ta fita a mutum ba, za ta zama to kura ta fita. Wani kuma yana zama maciji. Akwai masu zama bera, akwai masu zama kwado, akwai masu zama kule, wani fari wani baki. Na'am, to gashi dai a matsayinka na sarkin mayu na jihar Adamawa, shin waɗanne irin aikace-aikace kuke yi domin ba wa al'umma gudunmawar baiwa da Allah ya muku? To baiwa da Allah ya muna dai ta bangaren aikin magunguna na gargajiya, kamar ni in ce dai na yi gado ne a gurin babana, shi ma babana ya yi gado ne. To abin da muke fama da shi a nan shine muna ba da magunguna daban-daban, musamman akwai wani jinyansa za ka samu iska ne ba mayu ba, iska kuma yana iya shiga jikin mutum. Wani kuma aikin mayu ne amma sun tura iska a jiki, muna ceto mutanen, muna ba su magani domin su samu lafiya. Wasu kuma za a kawo muna su mayun sun ɗauki kurwansu sun je sun ɗaure, iya bayar da kurwansu jikinsu, ko kuma mu nemi mayun su zo su yi mu ba su magani, su zo su yi mana bayanin lalle su suka yi wannan abu kaza, ga kurwan kuma za su kunce. Ka yi magana akan marasa lafiya, shin kamar su mayun akwai wani gudunmawa da kuke ba su? Su mayun idan muka ba da magani, maye ne ya kama mutum, ko da an zo da mayen din, in an zo da shi mun tambaye shi ya ce shi ba shi ne ya kama ba, to akwai abin da muke yi wanda zai iya tabbatarwa da cewa shi da bakinsa zai amsa shi maye ne.
idan ya amsa za mu sa shi ya sake ma wanda ya kama ya sake masa kurwarsa. To ya batun maganar cirewa, kuna iya cirewa ma waɗanda suke da maita? Lallai muna iya cire ma waɗanda suke da maita, wanda aka ba maita ko ya saya muna iya ba shi magani. Maitan akwai ta kankara, akwai ta dodo, akwai ta nama. To yanzu misali mutum yana buƙatar ya sadu da kai da kuma jama'ar ka domin ba shi gudunmawa, shin a ina kuke da zama? Ni mutumin Malabo ne, ina cikin Adamawa kuma a ƙarƙashin local government na Kurwar. Sarki ne maganin sarkin mayu. Dan halakun yaba kokarin ka zaki shafa ma Da zuwanka baka bar mu ba mu yi kwalla ba. Tizile hamata ga ke baitin ki da dauko sai gani sai ki karfi lafiya. 65 71 39 10 ko kuma 090 85 10 5559 ko kuma 081 25 08 33 07. wa'annan lambobi su ne za a neme ni idan mutum ko yaron ya shiga cikin maitanci, ko kuma yana da wanda mayu suka kama, ko kuma ana rikicin maita, ko ana son a cire maita. Wannan lambobin su ne za a neme ni. To ina zama Malabo a angon Wura Hausa nake, a nan gidana yake, amma a Yola kuma ina zama a angon Wura Hausa daidai wajen filin ball na bayan gidan AYT. To magana a ƙarshe shine lallai lamarin mayu, mu da muke aikin mayu nan suna da illoli daban-daban wanda mutane ma wasu ba su fahimta cewa wa'annan illolin akan mayu ba ne, domin muna magana da su suna ga mana duka abubuwan da yake tafiya, wa muna ganin abin da suke yi. Akwai damuwoyi da yawa a jikin mutane wanda kuma sharrin mayu ne. Kaga wani za a bar shi lafiyarsa kalau, amma an haɗa shi da iska, idan ya nemi abu baya zama sai abun yana lalacewa. To kaga wannan sharrin mayu suna haka. Wani kuma za a sa jinya a gidansa duk lokacin da ya samu kuɗi, in shi mai karɓar salarin na shiga hannun shi, wani yaronsa ko matansa zai faɗi ba lafiya, ba za a samu lafiya ba sai wannan kuɗin ya ƙare, sai in ya sake samu wani. To mai irin wannan zai hanzarta ya zo ya same mu da ya samu fita cikin wannan matsala. Irin musamman mata waɗanda za su ɗauki ciki da sun yi mafarki ko da kare ko da ruwa ko da shanu ko da maciji ko da wani ya sadu da su, sai su tashi suna zubar da jini, cikin ya lalace. To wannan ma akwai sharrin mayu daga ciki. Za su iya zagaya su zo su same mu ta wannan lambobin, ko su nemi wannan lambobin. Ko kuma wanda aka hana gidansa zama lafiya, kullum ana masifa ana fitina, to mayu suna iya hana gida ya zaunu lafiya. Zai iya garzayowa ya zo ya same mu ko ya tuntube mu a wannan lambobin. Ko kuma wanda ya yi aure an hana matansa zama, da an kawo ta gidan din sai ta kama guduwa, ko kuma ta zamanto ba ta da lafiya, to suna iya sa abu a cikin gida wanda gidan din ba za ta iya zauna, ko tana ganin mijinta dama tana son shi, amma daga aka yi aure tana ganin shi kamar ba namiji ba, ko ba ta ƙaunar ta gan shi, to suna iya yi mata wannan abu. Kuma maita tana nan daban-daban, wani sai ya taɓa ka zai kama ka, wani sai ya ganka, wani sai ya san sunanka, wani sai ya baka wani abu. Haka maita yake. Kira akan jama'a masu wannan matsaloli bangaren aihuwa, mace ba ta aihuwa ko an ɗaure ma'aifanta, don yana iya ɗaure ma'aifa, ciki ba zai shiga ba. Ko kuma kana kasuwa sai a ɗaure kasuwar din ba ci gaba, ko kuma duk abin da aka baka yana shiga hannunka, abun sai ya zama to kamar an jefa shi a wuta. To duka waɗannan matsaloli muna magance matsalolin da Bani kwayi ko in ya wanke bisa raki dan halali mai girma. Kai da ke bisa raki ne maganin Yaba kokarin ka zaki sha